kowa ya san cewa Turkey sun yi gaba in terms of industries ɗinsu da factories da suna da sana'a kuma sun yi engaging mutanensu, and we have seen the benefits in the economy. So mu ma muna so mu kwafa, kuma abubuwan da suke hada a nan muna so in Allah yarda mu same su zo Nijeriya mu ma su hada mana. Akwai aikin makarantu, akwai na health, suna da asibitai masu kyau, akwai kuma manufacturing, akwai textiles, akwai agriculture. Kuma duk abubuwa ne da muke bukata, kuma alhamdulillah muna da resources in to be able to feed into programs in nasu. So muna so ne in the expertise, tunda su sun riga sun gane kuma sun yi perfecting din shi, mu ma su zo su koya mana. Kuma maimakon a ce suna zuwa waɗansu garuruwan suna manufacturing, wanda su zo mana, because mu muna da affordable labor, muna da ƙasan, muna da resources din, kuma muna da gwamnati da take taimaka ma irin su. To kaga kamar yanzu gwamnati ta liberalizing ƙasan, mutanen waje suna iya zuwa su setting up, ba sai ma sun yi partnership da Nigerians ba, but of course mu mun fi so su haɗa kai da Nigerians, because haka ne mu ma za mu koya. Kuma ana ba da incentives, kaga an yi sabon tax law wanda yake ba da incentives a ciki. Wasu jihohin suna ba da nasu incentives din, suna ba da fili, suna ba da tax rebate, suna ba da additional incentives dai haka to help mutanen. Sannan kuma akwai customs waiver, in kamun ka shigo da kaya for manufacturing equipment da menene customs, ana rage maka ko ana cire import duty ma gaba daya. Ciniki tsakaninmu da Turkiyya ya kai ina ji biliyan 700. Insha Allahu, in Allah yarda in muka gama, muna so mu ga cewa kamfanoni sun nuna mana suna so su zo Nijeriya, sai mu haɗa musu su zo, mu kai su mu zagaya su ga inda za su iya kafa kamfanoninsu da factories ɗinsu.